abin da yake faruwa eh to kuje ku aure musulmi shikenan amma kada Allah ya ce al yawma uhilla lakum at-tayyibat yace a yau na halatta muku duk wani abu halal mai tsarki mai dadi wa ta'amul ladina utul kitaba hillun lakum Allah yace abincin wadanda aka bawa littafi halal ne gare ku koda bai sake cewa hillun lakum ba fa magana farko ta isa amma sai sake karfafa yace hillun lakum malaman tafsiri suka ce abinci da ake cewa fa ba shinkafar su ba da ma shinkafa na halal ce ba doya da suka dafa ba aka ce yankan da suka yi abin da suka sa suka yanka ma damar su za su yadda su ci malaman su a addinin su sun yadda cewa wannan abin addinin su ya warje musu su ci in ya kawo ya baka zaka iya ci magana cewa to ai ita kanta Christmas da suke yi bid'a ce ba ta a cikin addinin su duk wannan kane wa kanka ta'annutanci ne in sun yanka sun baka in kana so ka ci ka ci in ba za ka ci ba ka ce ba za ka ci ba kawai amma kar ka ce haramun duk wannan yana daga cikin zangayi na rashin kwarewa a cikin ilimi